Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci a wannan tasha ta mai albarka. A yau ma wannan bidiyon mun kawo muku jerin jaruman masana'antar Kannywood maza wanda suka yi mutuwar fuji'a sannan kuma da dalilin rasuwar tasu. Sai ku biya mutum da farkon wannan bidiyon a ƙarshe domin ganin wayannan jarumai ɗaya bayan ɗaya da kuma abin da ya yi sanadiyar rasuwarsu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon kai tsaye kar ka manta da na farkon zuwan kan tasha ta mai albarka, ka dan subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa don sai da kai za mu ɗora sabon bidiyo sannan kar ka manta ka taɓa like akan wannan bidiyon namu. Mun gode. Jarumi na farko za mu fara da shi wato shine Kamal Aboki. Kamal Aboki fitaccen jarumin barkwanci ne a arewacin Najeriya wanda ya suna sannan kuma ya shahara ta hanyar bidiyoyi da yake yi na ban dariya ko kuma in ce na barkwanci wanda ake kira da comedy a turanci. Kuma yana da shekaru wato 26 a lokacin da ya rasu, domin an haife shi ne a ranar 16 ga watan Janairu na shekara ta 2023, inda kuma Allah ya masa rasuwa ne a ranar 1 ga watan Janairu na shekara ta 1997, inda ya rasu yana da shekaru 26 kuma ya rasu ne ta hanyar hatsarin mota a hanyarsa ta zuwa daga Jos zuwa wato Kano, ko kuma ce daga Maiduguri zuwa Kano, inda Allah ya karɓi rayuwarsa a wannan lokaci. Kamal Aboki tabbas ya yi mutuwar fuji'a, domin kuwa mutuwa ce wadda ba a taɓa kawo masa mutuwa nan kusa ba, duba da yanayin matashi ne ba wasu shekaru ya tara ba, sannan kuma haka zalika a daidai lokacin da giyar ɗaukaka ta fara ɗaukansa, wato a lokacin duniya ta fara yi da shi kine yake samun mabiya da kuma magoya baya akan harkar da yake yi ta comedy. Katsam sai mutuwa ta yi masa katsalandan, to muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai jarumi na biyu wato Awarwasa. Awarwasa dai fitaccen jarumi ne shi ma masana'antar Kannywood wanda aka jima ana faɗi tashi da shi a cikin masana'antar. Wasu da yawa sun san shi, kuma kusan duk wanda suke kallon fina-finai musamman masu dogon zango irin su A Duniya da dai sauransu an san shi domin ya shahara a fitowa a wajen acting ko kuma role irin na daba ko kuma na barayi ko 'yan shaye-shaye da dai sauransu. Cikakken sunansa shine Abdulwahab, kuma Allah yi masa rasuwa ne a ranar 23 ga watan Janairu na shekara ta 2023, wato shekarar da ta gabata kenan. Inda kusan tsiran mutuwarsu da Kamal Aboki 'yan kwanaki ne kalilan, ko kuma in ce sati ɗaya zuwa sati biyu. Kuma shi ma ya rasu ne bayan doguwar rashin lafiya da ya yi, inda wasu daga cikin 'yan uwansa sun ce ciwon zuciya ne, amma kuma ya daɗe yana wato jinya a gida, domin kuwa kusan duka masu kallon fina-finan series ɗin ma da yake fitowa a ciki kusan ɗauki dogon lokaci ba a ganinsa. Amma da yawa masoyansa ba san cewa ba shi da lafiya ba, sai labarin rasuwar tasa kawai aka samu. To shi ma dai muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sai na gaba wato jarumi kuma mai ba da umarni kuma mai shirya fina-finai wato darakta Aminu S. Bono. Aminu S. Bono shi ma zakakurin mai ba da umarni ne kuma mai shirya fina-finai, sannan kuma fitaccen jarumi duka dai a cikin masana'antar ta Kannywood. Yana da shekaru 40 kuma an haife shi ne a ranar 20 ga watan Nuwamba na shekara ta wato 1983, inda Allah ya masa rasuwa ne a ranar 20 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023, inda ya rasu yana da shekara 40. Aminu S. Bono shi ma sanadiyar rasuwar tasa, labarin rasuwar tasa dai shi ma ciwon ciki ne ya same shi na ƙanƙanin lokaci kafin a kai shi zuwa ga asibiti Allah ya masa cikawa, inda kamar da 'yan uwan nasa da kuma abokansa na assa na fim suka bayyana cewa ya ma zo location a ranar da yamma ma ya tafi kalau, to bayan ya koma gida ne wannan larura ta ciwon ciki ta same shi, ashe dai ita ce ajalinsa. Inda 'yan uwansa sun yi ƙoƙarin kai shi asibiti, a hanyar ta zuwa asibitin ne Allah ya karɓi rayuwar darakta Aminu S. Bono. To shi ma dai muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai mutuwar wato Nura Mustapha Waye, wanda shi ne darakta ko mai shirya fim ɗin wato shiri mai dogon zango na Izzat So.
Nura Mustapha Waye tabbas ya shahara musamman a lokacin da aka samu labarin rasuwarsa, kuma tana ɗaya daga cikin mutuwoyin da ba lallai a manta da su a cikin masana'antar Kannywood ba, duba da yanayin yadda labarin rasuwar tasa ya riski mutane, domin ta jijjiga mutane da dama, kuma a wannan lokaci an ta maganganu akan labarin rasuwar tasa. Nura Mustapha Waye dai shine darakta na cikin shirin fim ɗin wato shiri mai dogon zango na Izzat So, wanda Lawan Ahmad yake shiryawa kuma ake ɗora shi a manhajar YouTube. Kuma shi ma Allah ya masa rasuwa ne a ranar 3 ga watan Yuli na shekara ta 2022. Kuma shi ma ya rasu ne sanadiyar gajeriyar rashin lafiya da ya wayi gari da ita da safe a ranar, kuma Allah ya masa cikawa. Bayan rasuwar tasa tabbas ya samu kyakkyawar shaida, musamman duba da yanayin wa'azantarwa da kuma saƙon da shirin na Izzat So yake ɗauke da shi, inda wani abu ya kuma ja mai ɗaukaka, sannan kuma mutane sun yabe shi ƙwarai da gaske, musamman ta fannin nuna soyayyarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi ma dai muna fatan Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Sai jarumi na gaba wato Ahmad Tage. Ahmad Tage jarumi ne kuma mai shirya fina-finai a cikin masana'antar ta Kannywood, inda shi ma Allah ya masa rasuwa ne a ranar wato a 13 ga watan Satumba na shekara ta 2021. Kuma shi ma ya rasu ne ta hanyar gajeriyar rashin lafiya da ya yi, wadda ba wani jimawa ta ba. Kuma ya wayi gari da rashin lafiya ne ranar Litinin, inda ita ce ranar da Allah ya masa rasuwa. Tabbas shi ma jarumi ne wanda ba a taɓa kawo mai mutuwa ba, daidai shekarunsa sun ɗan ja, amma duba da yanayin yadda wato yake jan zarensa a wannan lokaci, kuma yake tashe, kuma mutane suke son fina-finansa. Daidai ita mutuwa ba ta san tsoho ko yaro ko saurayi ko kuma matashi ba, kowa idan sa'i yayi sai ya amsa kira. To shi ma dai Ahmad Tage tabbas ya samu kyakkyawar shaida, sannan kuma ya yi fina-finai da irin su Ibro da kuma a manyan jarumai, kuma ya daɗe a cikin masana'antar ta Kannywood sama da shekaru da dama, kuma yana daga cikin manyan mutane wanda suke jagorantar masana'antar kafin rasuwarsa, inda kusan za a iya cewa yana daga cikin iyaye ko kuma masu faɗa a ji a cikin masana'antar ta Kannywood. To wayannan su ne jerin jarumai guda 5 da muka ɗauko muku, wanda labarin rasuwarsu tabbas ya matuƙar girgiza duniya da kuma masu kallon fina-finan Hausa. To ina fatan Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Mun gode sosai da sosai, kar ku manta subscribe da kuma liking, sai ma da ku a wani bidiyon namu na gaba. Bisalam.